إلى أن وافاه الأجل في اليوم الثالث من شهر ذي القعدة حظوا لكم تند أجل يسا ميشانا لينا تكرن تروى أعبنا أعوكو قوتا ذي القعدة كم؟ شكرا تدريبكو دار بين دتاقوس ميلادية كما دبو تدري أكو دار بين دتاقوس كم شكرا دري شدة تسئين دا أكو دا برنش دونيا هكذا قال الصحاكي ودفن في مقبرة الباب الصغير بدمشق أعرفي شيء مقبرة الباب الصغير أقصد دمشق ترك الذهبي ثروة علمية ضخمة إمام الذهبي يابر كاين قادو كاين بري نإلمي أما ما سكولي ما سيوان قسكي أودعها يابر أجيس في مؤلفاته المفيدة معناه عند manya-manyan littafan da ya rubuta masu amfani suka tattara allati nifat an 90 muallafa wanda sun haura littafi 50 ay 90 wanda a cikin 90 din nan kwara daya shine na ambata baya kaman wani siru a'lamun nubala kaga sai ka kusan mutuwa kana karatun shi بالحديث يا التفهم حديثي والتاريخ دكما تاريخي والتراجم دكما ترجموا من يمتاني وغير هذا وسنس أعظمها لتافن دي في جرما شين تاريخه الكبير لتافن شين تاريخي مي جرما من لك كرا من أني تاريخ الإسلام وفيات المشاهير والأعلام لتافن دي كي يكون شدا bayanannuka na tarihi da kuma sama da bayanin mutum daidai har 40 a cikin littafin mutum daidai har mutum 40 ai tarihin su wa kitabu siru a'lamun nubala nan yace siru nubala ko siru a'lamun nubala shi kuma yashi abina litarajum da kuma mizanul i'tidal da kuma almushtabihu fi asma'ir rijal da kuma tajridu al-usul fi ahadith ar-rasul wa ghayriha kaidan da wasun wannan ma wa kathirun minha matbu' mutadawil da yawa daga cikin su an abin nan an buga su kuma an suna nan suna yawo hannun mutane wa qad tahaddatha an mu'allafat adh-dhahabi kathirun min al-mu'allifin al-qudama wal-muhaddithin manya-manyan malamai marubuta na da da yanzu sun yi magana akan littafan imamu adh-dhahabi wa kutibat iddatu dirasatin anhu an rubuta abin nan karatuttuka da yawa da aka samu daga wajensa fi risail a kananan littattafai wa mujallatun arabiyya wa ajnabiyya da mujalluna larabci da wanda ba larabci ba wa kulluha asharat bi ilmihi dukkan su sun yi nuni da yabo akan iliminsa wa fadlihi da falalarsa wa nawahat bima khalafata sun yi yabo da abin ga abin da ya bari min atharin ilmiyya na ababen bari gurabu na ilimi انتفع بها أبناء عصره يا إنزامن سسون أمبان دسو ومن خلفهم دون سكزو باين سما من أبناء العصور التالية نا يا إنزامن ما سزوا حتى اليوم هرزوا يود مجدك وكتابه الكبائر للتاب شدا أكي كرا الكبائر في مقدمة مؤلفاته سنا ينا تكين دادول لتفندي ربوتا التي وضعها خاصة لطبقة من القراء وند أصل ياني سبو دوسو سرارون مكرنتا متاني دبان وقد عالج فيه موضوعات تروق لهم يا ورور موضوعي دزاس برجيسو وإن نديموا وتفيدهم كما سبائدا تدسو في دينهم أجكان الدين ودنياهم دا دونيسو وتقرب إلى أذهانهم أشياء sannan kuma wa taqarraba ila adhanihim ashiya qad yastas'abuna fahamaha ya kusantar maqwalan su wasu ababe da zai iya zamowa sun wahaltu wurin fahimtar su fil kutubil ilmiya inda zasu ji wadan su ta tafi na ilmi al mawdu'a wadan da aka sanya su lil khassa ga ke bantattun mutane min al ulama na daga cikin malamai wa tullabil ilm da kuma daliban ilmi fa huwa في كتاب الكبائر شيء أتكون لتافي نكبائرة قد يسلك الطريق الواعد يا إيه بين هنيا تمي وأزي
al-murshid mai shiryawa alladhi yunshidu salaha an-nas wanda ke yi kuwa ga gyaruwar mutane wa taqwimi aqaidihim da miƙar da aqidojin su wasiratihim da kuma halayen su wa saqa ma awradahu bi lughatin sahla abinda kuma ya kawo cikin littafin ya zo da shi da lugha yare mai sauki mafhuma wanda za a iya fahimta kowa ya gane wa uslubin wadihin jazzat da tsari wanda yake warwararre mai kama zuciya qabta'da 'an at-ta'qid wal-ghamud wat-tasannu' yani sanci ta'qid abinda malaman balaga ke kira ta'qid al-ma'nawi ta'qid al-lafzi da yare ran studiya na sanci wannan wal-ghamud da magana take lullubabbawa da ba a gane me yake nufi wat-tasannu' da kuma salo na kokarin kakale diyani sanci wannan fa ja'a kitabuhu nafi'an lil-khutaba sai littafin shi yazo abun amfani ga masu huduba wal wa'idin da masu wa'azi wa munabbihan littafin shi zo mai fadakarwa lil gafilin garabkanannun mutane wal ha'irin da kidimanmu wa zajiran littafin shi zo mai tsoratawa lil usat ga masu sabon Allah wal munharifin da kuma wadanda suke karkatattu ga hanya wa qa'idan ya zamanto littafin shi jagora ne lil ragibin ga masu kwadaituwa fi suluki tariqillah wurin bin hanya ta Allah wal haqq da kuma bin gaskiya was sawab da kuma bin daidai to lokaci ya kure amma akwai gabar da ya kamata a ce nayi bayani akan ta sai Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah sai mu yi bayani game da gabar da nake so din mu magana akan ta game da littafin kaba'ir din musamman wannan gaba ta karshe Allah subhanahu wataala ya amfana da mu da wannan abun muqaddima da muka ji abin da gudana daidai Allah ya ba mu ladan shi wannan mukai kuskure Allah ya yafe mana isharar tasirin sa a cikin zakatunmu Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata Allahumma sabdina ka kitabaka wa sunnat nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ibadakal muwahhidin Allahumma altuf bina fi tasiri kulli asirin fa inna tasira kulli asirin alayka yasir Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar akwai wani bawon Allah da ya turo mu wani sako cikin dalibai da ke halatta karatu cewa don Allah a sanya shi cikin addu'a yana cikin mawuyacin hali iyaka abin da ya rubuta min kenan saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mishi wannan hali da ya shiga haka nan ma akwai wani shi ma cikin dalibai masu halatta wannan karatu shi ma yana neman addu'a ga ƴan uwa akan haƙƙinsa da wani ya makale masa ya yi masa aiki kaga halin mu na ƴan gashi nan dai yayi masa aiki ya gama wahalar sa amma ya rike masa haƙƙin sa yaki biyan shi kuma kuɗi ba ƙanana ba saboda haka shi ma a sanya shi cikin addu'a muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fiddo mai da haƙƙin sa Allah subhanahu wataala ya sanya da kanshi mutumin ya neme shi ya ba shi haƙƙin sa da kansa Allahumma rabbana atina fid dunya to shi ma liman malam Mustafa na cewa akwai sarkin fawa shi ma yana kwance yana jinya bai da lafiya a sanya shi a cikin addu'a to muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya da shi da dukkan waɗanda suke marasa lafiya gida da asibiti kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara mana lafiya Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin